kai daga ina kake me na ce daga ina kake ka dubbe ni mana to in dube ka kai ko dan ina ne kai dan ƙauyen ina ne kai ya tabbata hannun ubangiji kai garin ku ba shari'a ne kai shari'a in ka isi wani ba to nan wurin baka san gidan aure ba ne ka samu matar tawa kawai kai tsare don ba ka da kunya ai mu a ka'idar mu duk inda mun gani a buɗe mun san ba wani gate to ka kawo wallahi ka kawo kanka to baka san ni bane ni ka san kai waye kai ai ni ka san na ce ni ka san kar ka tofa min yawo na tofa ma waye kai na tofa ma ne gida a fito da shi kai ka san ni ko kai na ce ka san ni ka san ni to duk mutumin da ke nan yankin gaba ɗaya ni ne shugabansa ni ne nan mai kai kuma me kai me ni ne shugaban mai anguwan nan garin cikin gayin duniya kai ni ko ka ce ibro kai ibran ma dai kawai ba suna tsaya ma ɗayan ba to ni bari in gaya ma suna na kasanni na fi karfin ne gida sai ka jaya da shi ni ne nan mai anguwa da ta shek Allah ramma malam Muhammadu Shehu Munka Il Jafar ta nemi Musa Sufi Kutubatul Ulani ina ka fito shari ina za ka shari kai gaskiya da sai ne ya kawo ka inda ba sabon hauka ba daman da hankalinka ba abin da zai hana kai sai an karya shi ta a nika ni mara kunyan banza ba karya ba ma a nika ni uban wa kake kallon shi wuri biyu wannan meye wannan inan ne mara mutunci ku ja mu irin wannan suna shigowa ai kuma zaman tsakar gida ma sai gagara sai in shiga rufe gida dan ne ba zan iya ba kawai kato ya shigo